ƙungiyar dabbobi ta ƙasa ta sanar da cewa tana fargabar rasa rayukan miliyoyin mambobinta a wani hari da 'yan Najeriya ke shirin kaiwa a wannan wata na Disamba. Sai dai mai magana da yawun ƙungiyar ɗan lukutin zakara ya bayyana cewa su ma sun shirya amfani da makaman ɓata ciki domin kai harin ramuwan gayya ga bil'adama. Waliyan Hajiya Twitter sun kammala haɗa kayan gara da shirin mai da ita gidan miji. Twitter dai na ta kamun kafa daga dangin miji irin su Festus Kiyamo da Lai Muhammad a ƙoƙarinta na shawo kan 'yan ziga a fadar mijin nata da ke Najeriya. Ƙanshi na ci gaba da rike makullin so da ƙaunar masoya a duniya, kuma ƙanshin ne dai ke rike da mukamin babban abokin tsaftan maza da mata. A ƙoƙarinsu na ba da gudunmuwar ci gaban soyayya da amintakan ƙanshi, Cool Waves Perfume and Sneakers ta fara raba garaɓasan turarukan jiki da na mota. A duk lokacin da kuke so da 'yan kuɗinku kalilan, kuna iya tafiya gida da kasiran. Ku saya a isar muku da turare ko takalman zamani a duk inda kuke, ko ku ziyarci babban shagon su da ke Bodinga Road daidai da bayan asibitin koyarwa na Usman Dan Fodiyo da ke garin Sokoto. Kuna ma iya kira ko aika sako ta wannan lamba, kuma jami'in Cool Waves na kusa domin amsa wayar cikin girmamawa da cika aiki a koda yaushe. Cool Waves Perfume and Sneakers, gidan ba da haɗin kan ƙanshi da kuma cikar gayin kafafunku. Ya kuke gani idan ƙanshin ta haɗu da kwalama? Bari na gwada, ko kuma mu haɗa gobe.